Sakataren yaɗa labaran jam'iyyar APC a jihar Zamfara, Honorable Yusuf Idris Gusau, ya kira taron manema labarai a ofishin jam'iyyar da ke Gusau domin yin bayani akan ziyarar da ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro ta ƙasa, Dr. Bello Muhammad Matawalle MON zai kai jihar a gobe Alhamis 13 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki. Sakataren yaɗa labaran ya fara ne da yin bayani dangane da abin da ya kira ƙoƙarin da jam'iyyar PDP ke yi na ganin an samu cikas a ziyarar da jigo a matakin tarayya na jam'iyyar APC zai kai a Gusau ya wuce mahaifarsa da ke Maradin, inda ya nuni da irin take-taken da ya ce sun samu sahihan bayanan asiri da ke nuni da irin kutungwilar da jam'iyyar PDP ke yi domin ganin an samu nakasu ga ziyarar. Mun fahimci ƙoƙarin jam'iyyar PDP a wannan jiha na ƙoƙarin ɓata taron da jam'iyyar APC ta shirya na tarbar mai girma ministan ƙasa a ma'aikatar tsaron tarayyar Najeriya, His Excellency Honorable Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradin, wanda jam'iyya za ta yi gobe a wannan jiha ta ta Zamfara. Kuma kamar yadda aka sani tun lokacin da muka fitar da sanarwa na wannan taro da tsare-tsare, mun kira ga jami'an tsaro wannan jiha da su ba mu cikakken goyon baya da haɗin kai domin tabbatar da wannan cewa wannan taro an yi shi lafiya, an gama lafiya. Amma sai muka samu bayanan sirri daga wanda suka fito daga gidan gwamnatin jihar Zamfara, wanda sun ƙirƙiri waɗansu ƙudurra na ganin cewa sun bata wannan taro domin sun riga sun firgita, suna jin tsoron ita wannan jam'iyya ta APC a wannan jiha. Honorable Yusuf Idris ya kuma yi bayani akan shirin da jam'iyyar APC ta yi na ganin ziyarar ta yi armashi, an kuma yi lafiya, an gama lafiya. Ya kuma yi kira ga matasa musamman na jam'iyyar APC da su sa ido don ganin ba a yi musu zagon ƙasa ba yayin taron da masoyan jam'iyyar za su yi na yin marhabin lale ga babban bakon da jam'iyyar APC ta jihar Zamfara za ta yi domin tabbatar da kyautata tarbon da za a yi masa a garin Kwatarkwashi da misalin karfe 2 na ranar ta Alhamis. Muna kira ga dukkan matasanmu wanda za su je wannan taro na jam'iyyar mutum APC mai albarka gobe don tarbon mai girma minista, cewa su sa ido kwarai da gaske inda duk suka ga wani dan PDP ya shigo su kama shi, su hannunta shi da jami'an tsaron da ke wurin kafin daga bisani a kai shi ga hukuma inda za a tsare shi domin tabbatar da cewa ai wannan taro lafiya an gama shi lafiya. Honorable Yusuf Idris, sakataren yaɗa labaran na jam'iyyar APC, ya kuma yi nuni da irin nasarorin da jam'iyyar APC ke samu, inda ya misali da irin muhimman mutane da ya ce suna komawa jam'iyyar daga jam'iyyar PDP mai mulki a jihar Zamfara. Kuma kamar yadda kowa ya sani, wannan jam'iyya ta APC a jihar Zamfara tana ta ƙara samun ci gaba da nasarori, inda tun daga 'yan majalisunsu, shugabannin jam'iyyar PDP da manya-manya wanda ma na baya-bayan nan da ya shiga yana ɗaya daga cikin da suka ba da gudunmuwar kuɗi da ababen hawa domin ganin gwamnatin PDP da ke sama a jihar Zamfara ta kahu. Alhaji Bashir Adamu Imad shi ma ya goce daga wannan tafiya domin rashin adalci. Daga ƙarshe ya jaddada kira da miƙa goron gayyata na tarban ministan ƙasa Dr. Bello Muhammad Matawalle a Kwatarkwashi ga 'ya'yan jam'iyyar da magoya bayanta da masu yi mata fatan alkhairi. Kamfanin dillancin labarai na Ɗanfako Media ya lura da irin shirin da jam'iyyar APC ta yi na ganin cewa an samu gagarumar nasara a wannan taro da za su yi na karɓar Dr. Bello Muhammad Matawalle a jihar Zamfara.